amana kauna gunki na nuna ga fili ga doki me ya rage bayan cika aiki ke zan baiwa sarauta mai milikin zuciyata kin shiga ruhi can ciki to ya zanyi na barki to daga ke an kare kofata na kulle farar an ya ce la ya kurannin to yau ni zan baki ba mai yi mana illa mun da muke la haula dole a gan mu a bar mu da ni da ke an mun na sadaki to da amana shine sai yau ni na gane bari da baki ga alama in ka duba za ka ga firki ga bakon soyayya duku na ki zan yi biyayya kar da ki yi min tazzara ko yaushe na gane ni kusanki an so ranar kamu gida na ki mini damu ki za mu ne da gumin mu da yardar Allah ba wani firki Allah ne zai dafa da umma da abba su tofa albarka ta shige mu da bageji ta zamar mu na taki ta so dedi ike ce sanyin kalbi wurin ilimi tarbiya kyau na ba a gani a gurinki so yanayin harsashi ku na shiga bai fashi ke ki zamo ATM baby na zamo miki banki kar da a ce na kasa idan ba ke zan fasa ba wai ko a ina ne to ki kira ni da dan aikenki ki bani ruwa in kurba kike zan baiwa ki furfa din ma'ana ta shine duka sauran su gani a gare ki ja ni ki kai ni gidanku ni ne surkin mamanku duk wahala zan jure karya ne wai a ce in barki ina zama to tauraro bugu na kini ne hero ni dai ne na rantse ba wani ko a gaban abbanki ni akai na kina zama gadi wanda ya zo za mu yi dadi na san ba mai kamo ni cikin samari kan kaunarki so zauna kin ciki huta jini na kake kuma hanta a banke sai fa a huta buri na in rabu gare ki albishirin ki to ce goro so ki zauna ki sauraro duk da sun kawo miki suka kin ce a barki dai da abinki zamani baban mai laya ko ne za a yi na shirya ko da nisa ko akafin haka ne alkawari da za na jira ki yar takwas kuma ga alkunya kuma bai ladabi da biyayya rabbu sarki yayi albarka a gun uwar da ta yo goyenki rabbu barni da yar aljanna bai tuka na agunki da zana dole ne in yo nazarinki abunki ne na daban mamaki